Yau zan nuna muku yanda za ku maida account ɗinku na Facebook a rinka yin following ɗinku ba a rinka yin adding ɗinku ba. Za ku ga mutane da dama wasu ana yin following ɗinsu a Facebook, wasu kuma adding ɗinsu ake yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Yau zan nuna muku yanda za ku maida account ɗinku na Facebook a rinka yin following ɗinku ba a rinka yin adding ɗinku ba. Za ku ga mutane da dama wasu ana yin following ɗinsu a Facebook, wasu kuma adding ɗinsu ake yi. Idan yau ne ya fara shigo ka wannan tasha tawa, ina neman alfarma da ka daure ka danna min subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min subscribe, ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Mu shiga cikin bidiyo. Za ka fara yi da farko shine za ka nemi wannan application ɗin na normal Facebook, saboda shi live Facebook baya yin wannan, baya mai da account ɗinka ya koma following, a rinka yin following ɗinka kenan. Da farko za ka shiga cikin wannan Facebook ɗin na normal, shine za ka mai da account ɗinka yadda ya kamata. Kana shiga wannan account ɗin na normal kamar haka, ga alama profile na alama yan dot nan guda uku ka taɓa su. Kana taɓa su za ka shiga cikin profile ɗinka kamar haka. Ka shiga profile ɗinka kamar haka. Idan kuka kula, idan kuna son ku gane cewa account ɗinku following ne ko ko adding ne, za ka taɓa wayannan dot ɗin guda uku ga sanan hannunka na dama. Kana taɓawa ga wani guri da aka rubuta view as ɗin nan, za ka taɓa view as ɗin nan. Kun gani? Kun gani nau ba follow to follow bane ba, kun gani? Direct ne ma message za a tura mai. Don ina son in mai da follow to follow ɗin nan, zan dawo baya kamar haka, zan ƙara dawowa baya, sai in ƙara dawowa baya, sai in duba inda aka rubuta settings and privacy. Zan taɓa ga inda aka rubuta settings nan daga ƙasa. Ka taɓa settings daga ƙasa. Kana taɓa settings daga ƙasa, za ka yi scrolling down haka, za ka yi scrolling down, za ka yi scrolling down. Akwai gurin da aka rubuta followers and public content. Ka gani? Za ka shiga. Kana shiga kamar haka zai buɗu ma wannan pejin. Aka ce who can follow me, za ka je ka maida shi public. Wannan ma na ƙasan za ka maida shi public. Who can see the people page and list you follow, za ka maida shi public kamar haka. Who can comment on your public post, za ka maida shi public. Public notification misali, za ka iya barin shi haka, za ka iya kuma maida shi public kai tsaye. Public info za ka iya shi ma ka maida shi public, amma za ka iya barin shi iya haka kawai ya isa. Za ka dawo baya sai ka je ka duba ka ga ya koma ko bai koma ba. Abin da za ka fara yi shine za ka shiga cikin profile ɗinka kamar haka. Idan kana buƙatar ka ga ya koma ko bai koma ba, za ka ƙara taɓa wannan dot ɗin haka, ga inda aka rubuta view as kamar haka, za ka ƙara taɓawa. To kun ga account ɗina ya koma follow, kun gani ya koma follow. To haka za ka yi ka maida account ɗinka follow. Ƙarshen wannan bidiyon, idan yau ne fara shigo ka, ina neman alfarma da ka daure ka danna mun subscribe. Idan kuma ka taɓa danna mun subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna mun liking.